Yau fa gaba ɗaya ba tunda na zo nan fa ba sai dusa fa. Hai. Ko shegu ko dabbobin ne sun ƙi dusa yanzu yan buran ba sun tunda sun gana. A ran da wallah An daina sai da doya ko? doya ta yi tsada a kasuwa fa. Hai. Ya fanna ga zan dawo dan crypto nan ne ba. Ya? Wallahi ina so in fara crypto saboda na ga crypto yanzu kaman ana samu kasuwa crypto. Saboda haka ni daga yau zan koma crypto. Amma ka san idan wani shawara zaka bani ba wai ka tsaya wani amma ne ba. Ka bani shawara biya zan yi fara crypto. to shawarar da ni zan baka shine ka yi hakuri ka zo na hausar da wannan dusar nan kaga muna sayar da shi nan fa ba ka je wani lokaci ka je gari crypto ma ka sayar da wayan ka shiga fa gaba daya fa Ai dama ina ne mai zan yin san kana so ni ne ko baka so ni to daga nan na san baka so ni saboda haka ni daga yau na ga makina dun ubanka crypto kana ga Audu na bayan gidan mai langalangan nan ba crypto ne da yana mining na ce ko me gashi jiya ya samu miliyan 3 gashi muna zaune haka ni dusan ma ba sai yau ba saboda haka tunda ba da ka ba shawara ne tasha nan tunda buran uba na ka bar nan daga yau ka ƙara zuwa gurin dusa na ka tashi mun a dusa ka samun bakin jini yanzu saboda crypto ne zaka ka tashi ma dusa dan buran uba dan iska dan na ce zan yi crypto shin dan buran uba nake kana bakin ciki ai daga yau kai kakka nuna ka sani shege dan buran uba daga yau na koma dan crypto dusan nan ma dala dan zuwa kama mun ba Allah sire kama maka ga ka da crypto din kuma zan mai crypto ni daga yau zan daina sai da dusa ka ji ko